kama yanda kuka sani zabe muna da su guda uku gaban mu cikin watanni kadan muna da zabe na conseiller muna da zabe na député muna da zaben shugaban kasa wannan zabubbukan muna da niyya insha Allah mu tunkare su cikin hadin kai cikin irin abin da muka saba yi mu yi shawara tsakanin mu mu tsaida ɗan takarar mu wannan abu ne da kuka saba yi kenan komin takalfu za ku zabi ɗan takara na conseil municipal ina kira gare ku wannan zaben ku fara yin shi tun yanzu ku fara shawarwarin da suka dace kuma ina so ku yi shi cikin al'adar mu ta shawara cikin al'adar mu ta kamnan juna cikin al'adar mu da ba wari kowa ba aka sa gaskiya mutanen da suka dace a sa su gaba kuma a kawo musu babban goyon baya don jam'iyyar mu ta yi nasara za ku zabi candidate na député shima ina kiran gare ku ku yi shi cikin lumana cikin hadin kai cikin shawara cikin kamnan juna domin mu yi nasara saboda Allah shi ya ce mu so juna muddin muna tare mu ko a tarayya haka muka gada